su mu je faɗo. Yaya aka yi? Wa yake nema na? Salamu alaikum. Alaikum Yau kada. Lafiya lau. Hawun lafiya. Lafiya kalau. Ya gida. Lafiya lau. Madalla. Kar ka ganni haka fujajen. Eh. Wallahi ni ba waka da zo koya. Waka da zo zan buga. A nan. Haka? Kar ka ga murya ta kaman an kori ruwan famfo lokacin da ne waka a kyam. Sai da larabawan nan suka nemi. Shi za ta ce to ba zan zo haɗa kai da nan tunda na ga ne manyan mawaƙa wanda ake yayi wannan shi ne ko kamar saki sidi ne Wannan shi ne Hamisu. yawa wannan kwantuma Wannan kwantuma ne. Shi wannan haka yake. wannan masta ne ko Wannan abu masta ne. Wannan kuma shi ne jafaru Jafaru. Abin da nake so da kai in za ka yi waka. Abu ne mai sauƙi. Idan za ka zo taliya leda uku. leda uku taliya Leda uku. na Makaroni leda uku. Ledan maki leda uku. da a wakar Ko raba kwaro guda biyar. Lemo guda huɗu. ashe waka ta yi mutunci waka yanzu ba zan zo in buga ta a sadaka ba haka ban za ta Ai wannan da share fage ke. Za ka zo ka bada kuɗi. dubu goma to ni kaina hankalin zamanin alhaji nawa nake so da ai holle za ku Kakannin nan. to za a yi ma raki. da ka gani dam ai ba wai abin nan wannan kiwon da kake gani tun kafin Buhari ya hau na kiwon Akwai mace mai dorawa. wallahi tun kafin Buhari ya hau na kiwon Akwai mace mai dorawa. Akwai Amina. ko kana tsoro ne wai Ina baka magana labari. kana wani kau da kai Eh, ba ka kace tun kafin Buhari ya hau na kiwon